ba shine analysis din duniya ba, ka gane bayan an gama ta kuma sai me shine asalin sanin duniya ai. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa zaga duk bayaninsa bai damu da bayani akan wannan duniyar me a cikin ta ba, amma ya fi kowa sanin ta ai tun da ya san meye beyond ita, amma zaga baya bai da hankali aka ya gaya maka ita, so da ita tana caccanzawa. Abubuwan zamaninsa ba dole su ne a wannan zamanin ba. Yana kwance wata rana a gida sai sahabbai suka shigo, sai suka samu ya kwanta akan tabarma irin ta kaba din nan, tabarma ta karamno. Sai tashi a bacci, sai suka ga hannunsa da shatin jikinsa da kumatunsa da ya dora a kai ya yi zane, ya yi raɗa-raɗa, irin alamar jini ya kwakwanta din nan. To wani abin sai ba su tausayi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ya Rasulallah, lau ittakhadna laka wita'a, ya Rasulallah, me yasa ba za ka ba mu dama ba, kana kwanciya akan tabarma zalla, ba za mu kama ka bedsheet ba, ba za mu kama ka mattress ba, ba za mu kama ka bargo ba, ba za mu kama ka wani dan shimfiɗi ba, kana kwanciya akan zallar tabarma. Sai annabi sai yana nuna musu ba fa don ban da kuɗin da zan saya bane, ba kuma don jikina baya bukata bane. A ya kamata ku fahimta, ba sai kun mun ofan za ku saya mun ba. Yace mali walad duniya, ni wannan duniyar kan kun ɗauka ni me damuwa na da wannan duniyar ne. Yace ni fa wannan duniyar a wuri na bata wuce ni matafiyi bane, na taso destination ina yana can gaba, sai na dan tsaya a wani wuri in dan huta kafin in koma in hau abin hawa na in ci gaba. Wanda yake da destination a can gaba sai aka dan tsaya don ya yi fitsari ya wuce ko a yi sallah ya wuce, zai tsaya ya shigaltu da nan, ya ma damu da kalle-kalle a nan da me ake ciki a nan. Yanzu idan ana cikin tafiya sai ka dan tsaya, sai aka ce a dan huta minti 30, zaka je ka nemi gado ka kwanta, zaka nemi mattress, zaka nemi bedsheet, zaka nemi ko gindin bishiya ka dan yi haka, zaka dan huta ai. To irin wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki duniya. Shi yasa ko me ne ya samu a rayuwa sai ya amfani da shi a haka. Idan ya samu mai daɗi sai ya ci, idan bai samu mai daɗi ba sai ya ci abin da ya sawaka. Shi yasa lokacin da aka samu wadata sai ya ci naman akuya irin wanda yake so, sai ya ci naman tinkiya wanda yake so, sai ya ci mai, ya sha zuma, ya sha abu mai zaki, ya sha wacece, duk abin da yake samu in ya samu. Amma lokacin da aka rasa, lokacin da sahabbansa ke cin ganye, shi ma ganyen yake ci fa. Lokacin da sahabbansa suke cikin yunwa a lokacin da ake yakin ahzab, sai da ya ji yunwa fiye da irin tasu, saboda ba zai iya buya a gida ya ci abinci kuma ya dawo ya same su ba. Shi yasa sahabbansa suka zo suna kukan yunwa, suka nuna masa cikunansu cewa har dutse suke daurawa domin kar in kana tafiya iska ta dauke ka faɗi. Sai ce ku yi haƙuri, sai ya daga musu cikinsu, sai suka ga su dutse biyu ya sa ya daura. Idan ana ciki ya dauki kowane situation ɗaya ne kawai, duk yadda ya zo maka ka ɗauka. Da za ka yi wannan wallahi za ka huta da duniyar nan. Lokacin da Allah ya baka ka mora, kar Allah ya baka kai kuma ka ce a'a baka bukata, a'a. Idan kuma Allah bai baka ba kar kai fushi, kar ka ɗauka ƙauna ce ya sa ya ba wani kai bai baka ba, kar ka ɗauka ƙiyayya ce ya hana ka alhali ya ba wani, ba haka bane ko kaɗan. Shi wannan bai da alaƙa da ƙi ko so, bai da alaƙa da wannan kwata-kwata. Shi yasa ɗan kirki idan babansa ya ba shi kuɗi a yau na breakfast, lokacin da za a fita breakfast a makaranta, sai ya ji daɗi. Ran da babansa bai bashi ba, ba zai ce yau babansa baya son sa bane, zai gane situation din. Dan kirki haka mata kirki wanda mijinta ya bata kudin cefane a wadace yau, gobe kuma sai ya bata bai kai na jiya ba, ai ba za ta ce saboda yau baya son ta bane. Haka rayuwar take, haka take daukawa, yadda rayuwar take canzawa. Yau kina zaune a buka, kin zo kina zaune a gidan kwano,
kin zo kina zaune a gidan ƙasa, kin zo kina zaune a gidan sama, rayuwar tana caccanzawa, sai kowa ɗauka haka. To me yasa ba mu yi wa ubangijinmu haka? Sai mutum ya rika ɗaukawa kawai in Allah yana son ka to ya baka duniya ne.